Assalamu alaikum, sunana Yasir Sani. Ku kasance da gidan TV na Yasgam TV a YouTube channel, domin hakan ne zai bamu damar da za mu inka ɗora muku bidiyo masu kyau. In kuka buɗe channel ɗinmu na Yasgam TV za ku ga darasin da kuka rasa. Kuma ku mana subscribe, ku yi sharing, ku yi liking, domin hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. Yau za mu yi tutorial akan za mu koya muku yadda za ku goge hoto kuma ku maido shi. Misali, mu shiga kai tsaye kan aikin. In ka buɗe wayanka akwai wani application wanda ake cewa photos, to shi yana goge hoto kuma ko bidiyo kuma ya maido ma shi. Ka gan shi na wannan shine ake cewa photos. Yawancin wayoyi na zamani yanzu suna fitowa da su. Misali, in ka buɗe shi haka, bari za mu goge hotuna kamar haka. Ga hotuna nan mun goge su. Mun goge hotuna kamar haka, gashi nan sun goge. To babu su yanzu ana. Yanzu in aka baka wayan nan, in baka san magun ba za ka san inda hotunan ba suke. To in kana so ka maido su, ya za ka yi? Za ka zo nan ka ɗaguggunan nan guda uku. In ka danna nan inda nake danna, zai nuna ma alama haka. Akwai gawa wani akwati nan inda aka sa trash. Kana danna trash din nan, already zai kawo ka inda ka goge hotunan ka. Kaga duka hotuna na nan na goge su. To ka gansu nan zan maido su. Ka gani? In kana danna nan, to za ka maido hotunan ka nan, rasto din nan. To kana maido su, bari mu koma can ku gani da kansu ma za ku ga. Kaga duk sun dawo hotuna. To ta nan ne za su baka damar da za ka goge hotunan ka maido su. Kun gani hotuna na duk suna dawo wanda na goge. To misali, akwai mutanen da suke sai da wayoyinsu, in suka goge hotonsu daga nan, ba su san bai can tana ajiye hoton ko bidiyo. Za ka iya yin hoto da matarka ko dai wata kanwarka ko dai wani abu. To in za ka sai da wayanka za ka iya gogiya. To ba gogiya ba take, za ta kai su can ne ta ajiye masu. Sai ka koma can in za ka canza wayarka. Da Allah mutane su in ka koma can suna goge hotunan su, saboda na ga wayoyi da yawa wanda sai ka ga wani ma hoton matar shi ne, wani hoton yar uwar shi ya bari ba a sani ba. To in ka goge hotonka, in ka goge hotunan ka haka, ka goge su haka, to in suka fita daga nan, ba fita ba za su yi, dole sai ka dawo nan din nan ka goge su tukun za su fita. Misali, na goge su haka, to bari in koma can in goge su. To kaga inda danna ga delete na, kana danna na delete, to hotunan dukka sun fita daga kan wai. Daga nan ne za ta baka damar ba za su ƙara dawowa ba. To amma in ka danna rasto din nan, za su dawo ne. Kuma ko mutum ya ɗauki bidiyon ka baka shirya ba, irin mutum ya ɗauki bidiyon ka abokinka baka shirya ba, to ta nan ko ka mishi waye shi ka goge, to ba fita ba suka yi. In dai baka dawo ba, wannan trash din, wannan yar akwatin ka goge su, ko ya tafi zai iya maido su. Shine na ce bari in ɗan yi bidiyo a kai, wanda ba su sani ba su ankara, saboda irin wannan gashi ina gama an yi akan Maryam Bot wadda ga ta goge bidiyo ba ta san ba, tana ajiya a nan. Da ta koma nan din ta goge su, ba za ta, bidiyon ba zai fita ba. To da Allah mutane a kiyaye, a kula. Na gode. Ku kasance da gidan TV na Yasgam a channel YouTube.